Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah, la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah, la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Yan uwa, muna amfani da wannan dama bayan mun gabatar da sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu na dukkanin waɗanda Allah zai kaddara su kalli wannan sanarwa ko su ji wannan sanarwa ta zikirin Juma'a wanda muke gayyata duk waɗanda Allah ya ba su dama, musamman mutanenmu na kusa na cikin birnin Kano da kewayen ƙananan hukumomi waɗanda Allah ya ba su dama. Na nesa dai tun da abu ne na sanarwa a duniya gaba ɗaya an musu afuwa, amma muna neman addu'ar su. Zikirin Juma'a ne wanda za a yi shi a wannan Juma'a ta gobe 1 ga watan Safar, hijira annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1445 wacce ta yi daidai da 18 ga watan August miladiya 2023 a garin Nasarar Doka wanda yake ƙarƙashin ƙaramar hukumar Ungogo ta jihar Kano ta Najeriya. Garin Nasarar Doka ba ɓoyayye ba ne, musamman ga waɗanda Allah ya ba su damar zuwa. Idan mutum ya bi ta Kurna, Rijiyar Lemo, in ya wuce Bacirawa, akwai guri da ake kira kwanar Ungogo, to wannan titi za a bi, za a samu gari na Kuntire. Idan an wuce garin Kuntire, to kafin a je cikin ainihin local government ɗin Ungogo cikin gari, akwai Islamic Center, akwai ofishin INEC. To daga arewa ga hanya nan kana hango wani gari a tudu, saboda haka wannan garin shine garin Nasarar Doka wanda za a yi wannan zikirin Juma'a da taron yi wa ƙasa addu'a a gobe wannan Juma'a wadda take kamawa insha Allah. Muna gayyatar kowa da kowa, da malamai da shehanai da mukaddamai da limamai da muridai da kowa da kowa, babu ta'ayini. Duk wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya bashi ikon zuwa muna gayyatarsa insha Allah. Lokaci zai zama daga karfe 5 zuwa karfe 8 da ɗan motsi za a tashi insha Allah. Za a yi wazifa, a yi zikirin Juma'a, a yi sallar magarba, sannan a yi addu'a ta musamman a irin wannan lokaci da al'umma suna buƙatar addu'a wajen tasarrufi na rayuwa da ma kuma maganar zaman lafiya da muke nema a ƙasashenmu na Afirka, da musamman wannan fitina take tasowa tsakanin ECOWAS da ainihin wato ƙasar Nijar. Muna fata Allah ya ba mu zaman lafiya. Alfarmar Sayyidina Rasulullah. Ni ne naku Aminu Abubakar mai diwani tudun wada, nake sanar da ku a wannan gayyata mai albarka. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Salatul Fati kafin rubuta. Kowa ya salatul Fati za mu yi addu'a.